City's manga, last December, you won't come. Hello, baba ka samu kayan sanwa da wuka an yi babban kamu. Haba da Allah da gaske. To gajera ga nan zuwa na ina. Oke yana nan bayan daji dan Allah kai sauri kai fa nake jira. Oke an gama gani nan. Allah ka rena ma wuta ta riga ta mutu. Dalla manta da wuta yanzu za a sake sabuwa. Me ka kama ni? Ka gan shi na kuma na san zai yi. Ka gane ka mana shi kai yau. Kai ka haba me kake jira? Dalla mi wannan abu. To nama hin nama idin nama ne. Dalla can kai baka da hankali. Kai kun ga mahaukaci. A ga yawan dan yau ne.